Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da warhaka. Barkanku da warhaka. Barkanku da sake saduwa. Kamar dai da kuke gani, wannan channel din sabon channel ne na Mr. Tuto channel, wanda za mu gabatar muku da sabon feature na WhatsApp wanda muka yi da turanci, sai aka buƙaci mu fassara wannan recording da Hausa. So kamar da kuke gani, in kuna so ku activate sabon features din nan na WhatsApp a wayar ku, so za ku shiga Play Store don ku updating din WhatsApp naku. Sannan kun yi updating din WhatsApp naku, akwai abubuwa da dama da za ku yi domin ganin kun mori sabon feature, wato tsari da WhatsApp suka kawo, wadda zai taimakawa wato mutane da suke mu'amala da group. And wannan sabon tsari ne da zai baka dama kai da kake da group ka ba wa members na group ɗinka dama suke iya gayyato abokansu zuwa wannan group ɗin ba tare da sai sun turo maka namba a mazaninka na admin ka yi adin ɗin wannan abokansu ba. Wani lokaci ma za su turo maka namban ne ba da ka iya, sai ka ɗau namban ka yi saving ɗin nambar a wayarka, sannan ka je ka yi refreshing, sannan ka yi adin ɗin nambar a cikin wannan group ɗin. Duk ba da lokaci ne da sauransu. Wannan sabon feature ya baka kai admin dama ka ba wa membobinka na group naka, maybe group naka nan group ne na ilmantarwa, ko group ne na kasuwanci, ko group ne na faɗakarwa, ko na siyasa, ko makamancin shi, kuma kana so members suke karuwa, amma kuma ta yaya za ka ba wa su 'yan group ɗin dama su kawo sabbin members? To shine wannan bidiyo dalilin yin ta kenan. So mun yi da ne domin mu ƙara faɗakar da su mutane su gane sabon tsari da WhatsApp suka kawo. So ga dai WhatsApp ya gama downloading, so sai ka shiga ka bude WhatsApp ɗinka, sai ka start and print. Wannan group ne, amma bari mu koma daga farko. So sai ka shiga group, sai ka shiga group information, sai ka tafi wato abin da muke cewa group setting. In ka je group setting za ka ga an ce group setting participant can, sai aka ce mambobin wannan group din za su iya, abu na farko shine aka ce editing in setting na group, abu na biyu shine aka ce za su iya sending in message, abu na uku shine aka ce add another participant. Haka yana nufin kenan member zai iya kawo wani member in ka bashi wannan dama a matsayin ka na group admin. So ko da kana offline, wani member zai iya kawo wani member zuwa wannan group naka. Sannan kuma za ka samu sauki, zai baka dama ka ga membobi suna ta karuwa a group ka cikin sauki. To har dai kana so ka mora wannan tsari, shi yasa na yi wannan bidiyo. Babban dalilin da yasa na ga yawan mutane suna yawan turo man membobi dala admin a adin din zuwa wannan group na adin din wani abokina ne, wancan abokin shine WhatsApp. Kuma kwanan nan suka kawo wannan feature ne mai kyau sosai, kuma it's a very good improvement, and it's one of the progressive work da su WhatsApp suke yi. Ɗaya daga cikin hanyoyi ne suke ƙararwa don su samar da ci gaba da sauransu. So da zaran ka activating din shi wannan add other participant, shikenan sai ka yi tafiyar ka kawai. Duk wani memba yanzu daga ranar da kai wannan abun ka cewa wani memba ya gwada adin din maka wani abokin shi, za ga ya ɗauko shi ya shigo group din cikin sauki ba tare da kai sahalewanka ba. In kuma kana so a ƙasar nan, kamar yadda aka ce admin can approve new participant, so za ka iya kai admin sai ka activating din shi kamar yadda ka gani ya activating yanzu, sai ka ba wa memba din dama, amma kuma sai in yi adin din wani sabon memba sai kai ka approving, sai kai ka tantance wannan sabon memba da ya kawo group din. In ka amince ya shigo, in baka amince ba bari shigo ba. To wannan shine takaitaccen bidiyo. Sannan akwai bidiyon mu da muka yi yadda za ka activating din wato thumbprint fingerprint domin ka samu ƙarin tsaro wa ita WhatsApp ɗinka. So lalle a wannan channel na Mr. Tuto, inda ka bibiyo mu, ka ci gaba da bibiyo mu. Muna so kai mana subscribing na channel namu, kai kuma liking videos din mu. Lalle muna jinjina maka, mun gode sosai kwarai da gaske da ka tsaya ka bata lokacin ka domin fa'idantuwa da wannan sabbin tsare-tsare da muke kawo. Domin ka ci gaba da ganin sabbin bidiyoyi in mun ɗora, yana da kyau kai like namu, kai subscribing na channel namu, sannan kuma ka taɓa notification bell duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo, don ka samu daman ganin sabbin bidiyo da muka ɗaura masu fa'idantarwa, masu ilmantarwa, masu faɗakarwa. Ni ne naku Mr.